masu birthday ikasan yana daga cikin abin kula kai ga dan birthday. Wallahi akwai cikakken rashin hankali a ciki ainihin wato a hankalce. Man sagir idan kaga mutum fa yana birthday kamar kai ne ka kawo shinkafa buhun shinkafa mai mudu 35 gidanka, matarka sai ta ce je mun ci 2, gobe mun ci 4, sai ka ce well done, mun ci 6, mun ci kaza. Ran da aka isa 35 din da ka gane kuskurenka, za ka gane yanzu ƙara yau an ci mudu 5, gobe an ci 5, don Allah shinkafan nan gaba yake ko baya? Raguwa yake yi. To shi ba mai birthday idan aka ci mudu 5 gobe aka ce an ci 10 sai ce ai birthday. Idan aka ce yau 15 aka ci sai ce ai birthday. In aka ce yau an ci mudu 20 sai ce ai birthday. Don Allah abin birthday ne? Shekaru ɗiban su ake yi sai a yi ta ragewa har su ƙare, ba ƙarawa ake yi ba. In kaga jariri ya zo to ya zo ne da 70 ɗinsa a ƙasa. In yayi kwana ɗaya saura 60,359. Haka ake ana ragewa, ba ƙarawa ake kaje 60 ba, a dama 60 ne ragewa ake yi. Dama 60 ne ragewa ake yi. Baka jin mutum ta ce kwanansa ya ƙare? Ka gani? Kwanansa ya ƙare. Kaka kenan ashe dama ƙarewa suke yi ba ƙaruwa suke yi ba. Kaga mutum dattijo wai yana birthday. Ai kai wasiyoyi za ka yi ta yi, wasiya za ka yi ta yi. Lokacin da muke aiki a gari kaza kafin a dawo da ni jiha kaza mun zauna da wani yana da bashi a kaina, ku rubuta ku ajiye ko Allah